bakinka ya ci wuta yana fita bal duka ga macijin jahannama yana saranka ga kunama yana sara ga zabaniyawa sunan su mun bukumun umuyun su kurane ne makabi ne ba ka gani duka sai duka ma su daki mutum ana cikin gana ma wannan azaba sai a ce kai ko zai ya haka ya ce annabi Muhammadu ne zo su sun mun bukumun umuyin din da aka ce kurane ne sai a tsaye da su a lokacin annabi ya ce kai ya ce azaba ya ce a kunci kana tsakiyar wuta sai a kama sasaran a kunci a kunce ya gyarta annabi ya rike hannunka ya ce zo mu fita nan ba gurin zama bane ya ce ba nan za ka zauna ba fita wannan ya rike kai mutum annabi ya rike hannunka can an annabi ya ce nan ba gurin zama bane sai ka fita kai al'umma na ne ai ba za mu barka ba yace dama kuna da haƙƙi akan mu annabi ya kama ka ya tilla ka a karba jibril ya tafke ka kuma ya je nemo wani a tafke ana bayan da kai ana tura abin nan na laka ana ginin soro haka za a bar sai a karbe ka kurin ka fita wallahi tallahi kana cikin wasu mutane wanda lahuna sunan ba imani na ƙwayar zarra a lokacin wani ya kwato ka ba za a iya ba sai dai wai zai kwato ka a wani mutum kai da kai ga hannun wanda sai Allah ya ce la ya suna Allah ma amarahu wa yafaluna ma yumara wa'annan mutanen annabi ya tattaro ku irin mu haka za a taro wajen miliyan nawa annabi ya je danna su a gidan aljanna to me za ka ba annabi me za ka yi ka biya shi yanzu babanka ya yi sai ya ga gurin nan kakanka ya yi sai ya ga lungun nan wannan kwararo ko zazzagon wutan jahannama sarkinka ya yi sai ya ga ramin gwalolon jahannama kakan babanka ya isa higa sai dai wa ba mai ziga yi sai manzon Allah wannan yi ne sirrin da muke nuna muku ba mai yi to duk wannan kiranin ne ana yi ne a wancan ranar za ku ga daraja mai daraja Allah ya ba da lada a nan za mu ga darajar manzon Allah sai abin da zai a duniya nan kaɗan ne sai an je can to yi ne mala yake gaya ma yace ta amal kitabu kamal al-farish yazulu anka kullu anna wa tarin duk wani bakin ciki da wani taban zuciya da wani bacin rai in dai ka lura da littafin nan to gaskiya Allah zai dauke ma yi bisa ga dalili menene dalili li maulid sayyidina al-mustafa min arshadi ummatihi wa nasa ni maulidi saboda haihuwa sayyidina na shugaban mu al-mustafa zababban Allah mugujari ma annabi ne mustafa ma annabi ne mujtaba ma annabi ne kaji zaben Allah najib shi ma zababbe ne najib din da gaji najib Muhammadu ne mujtaba Muhammadu ne mustafa Muhammadu ne mugujari shi ma Muhammadu ne zababbe man arshe da ummatu wanda shine mafi zabin wanda zai shirye da al'umma ta wanda za kuma yana wa al'umma nasiha ga shirya ga nasiha dan addini nasiha ne to annabi yana mana nasiha na abin da za mu amfana a duniya da abin da zai amfane mu a lahira sauran annabawa ma nasiha suke marasa daban ne walakin la tuhibuna nasihina sai dai an musu nasihar wanda Allah ya kaddara bai da rabo ba zai dauki nasiha ba to amma sun nasihar ma babu irin annabi Muhammadu yaya aka yi na فيا طالب العلم فارتعي به فما مثله مولد يمتده فيا طالب العلم إلى من يما علمي يا كي من يما علمي فارتعي به كي يقل التابن كمال البري كي كيو كي يقل كذاك يا كي كيو كاغا أبن دبك تبغني با dan a littafin kana kiwo sai ka je ka ga wani haske wanda hasken ne aka fidda jauhari a jauharin aka yi sama aka yi ƙasa aka yi al'arshi aka yi kursiyu aka yi ruwayyaki aka yi wato falakai da burjai aka yi rana aka yi wata ka je ka yawo yi ne ya ce ba da ta bai ba haka kullum za ka sa littafin ba ka dinga nazari in kana kiwo dan abin da ya sa ce ma kiwo ba za ka ji yunwa ba
ai da cewa zai kai ba haƙi kai bincike farta mai kaunan annabi ya ga littafin nan ko ya ci ko bai ci ba zai manta ya cin ko bai cin ba dan a kohe ki yanzu ai kuna kiwo ba ku ji cikin ku yana cika da kai kiwo kana yi sai ka ji ka koyi haka malam ya gaya mana fama mislu mawallidin ya tamadda babu wani littafi da ya kai misalin wannan ayaban annabi littafi ne in dai yabo ne na annabi babu irin babu irinsa saboda kai ta yawo sauran littattafan ba za ka samu inda aka ɗauki cikin mahaifiyar annabi adamu ya zai fadanci ba annabi adamu ya yi fadanci annabi yana ciki haka ne ko annabi idrisu ya yi fadanci annabi nuhu ya yi fadanci annabi ibrahim ya yi fadanci annabi isma'ila ya yi fadanci annabi isyaqa ya yi fadanci annabi musa ya yi fadanci annabi salihu da annabi hudu sun yi fadanci sannan annabi isa ya yi fadanci saboda bayyana martabar sun zo inuwar mai inuwa sun yi fadanci sai a wannan littafin ne za a ga lahirawa sun zo duniya lokacin da ta zo haihuwa lahirawa maryamu binta imranan ta zo ingozoma asiya bintu muzahiban ta zo ingozoma da hajara matar annabi isma'ila annabi ibrahima ita ma ta zo ingozoma to wannan littafin ne za ka samu irin waɗannan bayanai sauran littattafai ba za ka gani ba wannan littafi ne za ka ji annabi guri ɗaya guri kaza ya zauna shekara 10,012 11,000 10,000 9,000 8,000 7,000 6,000 5,000 4,000 3,000 2,000 to sai a wannan littafi namu za ka ji irin wannan manzuloli ya za a ce kafin ka samu littafi mai yaban annabi irin wannan to aka yi ruwa rana shi malam yake nufi littafi ne mai daraja fala ajaba na'am fala ajaba an gada fala ajaba babu mamaki an gada waye gari rauratin dausayi faza haka za ka ga yayi furanyi mahazanin gwani ki shi daga cikinsa na bawu kuma za ka gani wato ga kanshi yana tashi wannan daga Allah ne zai gani Allah ya sa alkhairi yana ta sauka daga ma inda ba a sani ba in dai kana karanta wannan littafi to in Allah ya yarda wata ran ka zama abin a ganka wata ran ka ganka duk inda ka zauna kana kanshi mutane in dai kanshin annabi ya ratsa ka hasken annabi ya ratsa ka to mutanen da suke kusa da kai ma sai an ga alamun haka babu mamaki in kana malami dan karami kana zo ka zama babba a lokaci kankani amma minawul ilahiyya to abinda za ka ko kuma mawahibul luduniya to ka tsaya da yaban annabi albarkacin annabi inda karatun ka bai kai ba sai Allah ya cika sa maka sai Allah cika sa maka sai waye gari inda baka tunanin za ka Allah ya kai ka mazoyi manzon Allah wane mutum ai mun ba ku labari akwai wanda ya je ziyaran annabi sun je zamanin da suna tafiya fatake da yawa to da aka je wani ya bayi sako ya ce don Allah wane idan Allah ya kai ka Madina lafiya ka gaida min da shugaba to kuma sai Allah ya mantar da shi bayan ya gama ziyarar sa Madina zamanin tafiyar kafa shi kenan an gama hanya ana dawowa har an yi tafiya zango ɗaya ko biyu sai tuna to aini wane ya ban sako ya ce na gaida annabi gayi ko mun baro Madina ni kuma na manta shi kuma zamanin da ga kura ga zaki duk da haka yace amma ya za a yi dai gaskiya sai na iya da aikin nan mutane suka ce wane mun zo zango wajen biyu tafiyar wajen sati kusan kwana 10 ana sauri in ba sauri sati 2 maka da Madina wanda za ka koma yace ba komai ni dai sai na yi da aikin nan da yaje magarba yayi magarba aka yi isha yaje samu annabi yace manzon Allah wane ne a gari kaza ya ce in na zo na gaishe ka shine na manta ban gaida kai ba amma yanzu na tuna na faɗa bayan ya yi gaisuwa shi kenan shi ma ya kwanta ya gaji da ya kwanta ya gaji sai ga annaba a mafarki manzon Allah ya tahi ya ce ya kai baban alƙawari ya ce ya Rasulullah suna na ni ba haka ba fa ya ce a yau na naɗa ga sunan ka baban alƙawari sai annabi ya dan taba yi da kafa haka da ya dan taba yi da kafa da ya tayi sai gani a maka yawa yi da muke cewa inda ba za ka je ba in harshen ya taba ka sai ka je daga dan motsa da aka yi shi ya dauka barce da tarin da zai yi
shi yana Madina da annabi ya dan taba ya yana ta je zai shi a Makka kenan inda ba za a je ba sai a sati biyu shikenan daga dan zungurin da daga to haka annabi a mafarki in wani abu kake nema daga ya dan taba ka shikenan Qur'ani ne ilimi ne kudi ne in dai dan zungure ka ya dan taba ka shikenan yawa to ga da lamarin yake saboda haka in ka dage da wannan san annabi ko da abin da kake nema kaɗan ne daga hasken na annabi ya da zuwa ciki kaɗan din ma ya zama mai yawa kaɗan din ma ya zama mai yawa to shi malam yake nufi da mu dan mai hankali ya gane na'am لقد جمع الفضل جامعه وفاز بنيل المنى ونجح لقد جمع حقيقة أن ترى فضل جامع ودون فللا wanda zai taro komai da komai wa maza duk mutumin da ya rike kamar alfarhi to duk falalan da ake faɗa mutum ya dace domin a cikin wannan munzuloli da muka fice na baya to ba inda annabi bai addu'a ba kar ka ce wai littafin ko baka samu ba ka dinga bin wannan darajojin a guri kaza yayi addu'a kaza to kiyasi za ka yi wa kanka gunda aka samu abu kaza to kai kuma sai kai wannan addu'a gunda kuma aka samu daraja kaza annabi yayi Allah ya bai daraja kaza to wannan addu'ar za ka yi to duk abin da kake nema a duniya wannan yana da 313 za ka dinga yi 100 za ka dinga yi to iya irin darajar da kake nema ka duba martabobin da annabi ya bi martaba kaza ya samu darajar arziki martaba kaza ya samu ɗaukaka martaba kaza karatu martaba kaza ilimi to waɗannan guraren za ka bi abin da ranka yake so kai kuma kai ga gurin sai ka yi kiwo dan ba iri ɗaya bane amfanin wani gurin goba ne wani gurin inabi ne wani gurin ayaba ne wani gurin abarba ne wani gurin kuma ka je kuɗi ne a tare abin da ranka yake so shi yasa dama yace farata'a ka kula ka koma can baya ka gani a manzila kaza a hijabul qudra wannan addu'a yayi hijabul minna wannan addu'a yayi hijabul shafa'a wannan addu'a yayi duk abin da kake so a wannan hijabin kai kuma sai ka dauka sai ka yi kiwo dama namu ne annabin namu ne littafi namu ne kuma an yi ne saboda yaban rasulullah ba karanta littafi za ka yi kamar ba kai kiwo haka ake yi a duk abin da ka kyalla yanzu daga ka rike wani baiti wani matsayi da annabi ya samu wani wanda ka fara yi ka gani duk ba wanda ya sani sai dai a ganka Allah ya ma wani baiwa ai dama dan ayi ne aka faɗa da ba a zo a yi ba za a fito da adoyin fili ba yawa tun da kaji akwai su quduzun fala rabbana wa rabbul malaikati da ire-iren su to duk wannan abin da ka gani ka duba wannan hijabin a hijabin wannan addu'a aka yi aka keta hijabin to kai kuma sai ka ɗauka akan biyan bukatanka in na arziki ne akwai hijabin rizqu in na ceto ne akwai hijabul shafa to akwai hijabul qudra akwai hijabul minna akwai hijabul rahama akwai hijabul barkata akwai hijabul azama to nan gaba ya rage naka mun kora ka gona ko kai roro a tsaye ko kai a tsubunne ko kai a durkushe ko kai a sunkuye wake ya nuna kurin karore kayan ka alfarma ne Allah mun gode maka to ya za ya ce ya taro komai wa ba da yanzu nan za ka rabota binain muna da samun abin burinka wanda ja kuma za ka ga mutum ya rabota in dai ka rike sirrin da yake littafin nan wallahi duk abin da kake nema a duniya cikin sauki Allah zai maka wato kairajun wa amadun man sadaruhu bi hubin nabi wa zuwaihin sharaha wasu kairaju akwai yau su kairaju wanda bayan shehu tijani ya koma ga Allah malamin da ya hasasa mazhaban shehu tijani ya yi littafi daban-daban ya fi 80 wasu malaman sun ce ya kai 100 wasu sun ce ya fi 200 ma to wannan malam shehu suka yi rajin masoyin annaba ne wa ahmada da ahmad min sadar ya tsakiya ta yuhibbun nabi yana son annabi wa zawihi da duk wanda ya taro in shari'a saboda yaye kirji adibu zamani wa alimuhu fama mithluhu lin nabi madaha adibu zamani shi shehu suka yi rajin shi Ahmad Tijani radiyallahu anhu adibu zamani masu ladabtar da mutane ne a zamani akan san annabi ana koya mutane ladabin san annabi shi a san annabi sai da ladabi
in ba ladabi yayi da zai yi ba kan annabi sai da ladabi za ka ji qur'ani ladabin yake koyarwa yana cewa ya walladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul la tajaru qawla kajari barikun li ba'i nan ta bada malamu wa antum la illal ladina yaquluna aswat inda ulaika alladina amtahana Allah qulubuhum li taqwa duk Allah yana magana yana cewa idan kun zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana cewa in ja kun fazi kun bi naba'in fa tabayyanu an tusibu qauman bi jahal fa tusbihu ala ma fa'altu nadimin wa alamu anna fikum rasulullahi law yudikum fi kathirin min al-amri la'anitum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa kara ilaykum al-kubra to kaga duk ladabi ne kuma Allah madaukakin sarki yana cewa ku daina kiran annabi ka duwaye ba'arikum bara nan ta kar ku kira annabi kamar da shayi zai kira shashi mutanen da suna kira aka ce to abinda kuka yi ba daidai bane to ya za a shi annabi ladabi ne duk abin da za ka kai ladabi abin da ya za mutane a al'umman annabi za su yi ga wuta ba ladabi mutum za ka je yana ya Muhammad ba wani girmamawa Allah yana kiransa da ya nabiyullahi ya rasulullahi ya habibullahi yi mana ai girmama annabi wani abu ne mutane yanzu ga yi a cikin mu suna faɗan abubuwan da bai kamata ba akan haƙƙin annabi ba ladabi za ka sunkuya sahabban annabi idan an kira annabi sai kaga mutum kaman goyinsa zai taba ƙasa in kana zaune da su an ka gama sunan annabi wani ya fara kuka sai an ɗauke shi kuma idan ka gama sunan annabi sai sun rusuna haka alƙali iyar ya ce mu ɗan sunkuya kaɗan bayan sunkuyawan kuma mu dinga kallonsa da sunkuyawa da girmamawa da tsoro da so da kuma tawari da kuma wato ka ji tsigar jikinka yana tashi an kama sunan annabi ayi wa annabi ladabi Allah madaukakin sarki yace wato aziru wato waqiru musan matsayinsa ko mu bayyana wa mutane matsayinsa to yaza in dai adibu zaman ne to shau suka yi rajin irin wannan bayanin dai yana nunawa mutane a so annabi bil haqqi a tsaya dan annabi duk mai kaunar annabi ya mai da hankalinsa kan annabi bayan Allah fa idan Imam Malik ya kama sunan annabi wallahi yankwanewa yake yi sauran mutane sun kai 5 ko 6 wannan ka kama sunan annabi wani kuka zai yana kai shi in kuma da Allah dan Mas'ud ne ma yana karanta hadisi sunan annabi ya biyo ta kai ma bakin sa kabewa yake akwai wanda an kama sunan annabi jinin annabi ne wanda jibi yake yi na jini maimakon gumin ya fito gumin kamar jini zai fito saboda razana da tsoro da girmama annabi to ya kamata mu ya dace mu girmama annabi fiye da kowa mu dinga ganin girman annabi a zuciyarmu mu dinga ganin martaban annabi a zuciyarmu mu dinga girmama shi fiye da yadda ya kamata mu girmama shi duk abin da za mu yi a rayuwarmu za mu iya yi don annabi in za mu samu abu ya zaman to kurin ko ma ne don annabi za mu yi alkhairi don annabi za mu bayar mu dinga yi wani a ɗan uwanmu ya zo mai ƙaunan annabi in yana son annabi mu ji muna son duk wanda yake son annabi mu ji muna ƙaunansa mana kuma ana yin abu an taka mana birki saboda annabi mu tsaya in za mu yi sai mu kula da sunnansa mu kula da hadisansa mu zo iyayensa mu zo ƴan uwansa mu zo jama'ansa mu zo danginsa mu zo qur'anin da aka sauke masa mu zo hadisansa ko mu tsaya kan gaskiya da kula da sunnansa da raya sunnansa komai mu dinga yi sunnar da ya dora mu kai mu tsaya bil haqqi to mu koya mutane wannan duk wasu karambani da mutane suke a zamani to inda ayan musulmi ne Allah ya shirye su Allah ya shirye zama kana dan musulmi kana annabi mutum ne kaman kai kaman kowa to ai kaga wannan babu ladabi nan babu ladabi wanda ya koya musu amma mun sani kurin shi musulmi dai a nima zauna da musulmi lafiya in mutum dan wankan musulmi ne to nan silili ba daɗi shikenan in ka ce Allah ya hiriye ya fi komai yi mana duk abin da yau za a yi ba a yi sa yi abin da jiya aka yi ba shekara 1111 da ya fice ai an yi abin da aka yi ko to ba zai kai abin da yau za a yi ba daga 1111 abin da aka yi wala har ta yi kiyama ba a yi sa a yi ba kuma ba su cimma nasara to saboda haka annabi lamarinsa gaba yake wanda zai bi ya bi dan Allah ya tseratar da kansa kuma annabi zai masa sila na tsira
wanda ba zai bi baya game da wahala mu so annabi mu tsaya dan annabi mu daina ganin komai mu dinga ganin girman manzon Allah kuma an kara ba annabi mu dinga ganin daraja ka duk abin da ya raba annabi mu ga darajarsa ko ma menene fa mu ga darajarsa jakin manzon Allah an kawo tarihi kaji kaman zaka san koyar jakin ya bi ta kanka kaji kana son haka sahaba raƙumin annabi mu ji muna san aku awakin gidan manzon Allah mu ji muna kaunar yi mana jejin da annabi ya taka ma mu dinga begen jejin duk wanda manzon Allah ya ga ya fita kamar irin su daibat wanda ya ga ya game da wata macijiya hama buna haima nan ma mu dinga ganin mu dinga jejin ma an bi da kai ka dinga ganin darajar jeji da duk guraren da ya taka ina so fata an fahimta to wannan shi yasa malam adibu zaman mai ladabtar da mu a zamani wa alimahu ko malami ne masanin wannan fa ma mislu ba a samu misalin sa ba lin nabi madayin wajen yaban annabi shi dai yaban annabi yayi iyayi to masu yaban annabi suna da yawa masu yaban annabi ba za kuma ku gani ba sai an yi ganin tattafai wata ran za mu kawo muku ma jama shu'ara'u idan kuna bi na ina kirge masu yaban kadai a cikin yawa alwabiyat da za mu samu masu yaban annabi aƙalla ba mafi ƙaranci ba mu samu ba za mu samu kimanin mutum 200 alwabiyat masu yaban annabi ne to saboda haka mu tsaya wayannan bayan Allah ne masu yaban annabi suna da yawa wanda muka sani a wannan zamani namu kamar Shehu Busuri ya yaba annabi ba abin da za mu ce maza shine mai hamziya ko to ka gani akwai shek shi ma wanda ya kira al'arifu Shehu billahi Sheikh Abdul Gina Annability to Gina Annability dan Ismail ibn Yusuf an-Nabhani yana yawan kawo waƙe-waƙensa mai waƙen annabi ne shi ma kuma sannan bayan za ila yau akwai wani malami wanda ana kiransa da wato malami ne shi ma babba ana kiransa da shehu wato abin nan ba na labarin sunansa alfazazi shine yin 20 yi ma mutumin andalusiya ne to yi ma yana daga masu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam shi littafin 20 kuma saboda an yi idan Allah kullum littafin ka gani kamar yau aka yi shi kullum daraja yana ci gaba daga nan kuma har ta yi kiyama daraja 20 kullum gaba yake yi to bayan wannan sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka sani masu yaban annabi akwai Abdullahi dan Rawaha Abdullahi ibn Rawaha shi mai yaban annabi ne shi bayan sa kuma akwai Hassan ibn Sabit Hassan dan Sabit ma yana daga cikin masu yaban annabi bayan Hassan dan Sabit